to sai Allah ya ce ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. ما يفتح الله للناس من رحمة duk abinda Allah ya bude wa mutane na daga rahamarsa fala mumsika laha Allah ce ba wanda zai iya rike wannan rahamar. Ai kaji ayan da daɗi, wato inda rayuwarka ba a hannun Allah take ba ai da kun sha wuya. Allah mala yanzu kai a ce maka numfashinka, bugawar zuciyarka, aikin kodanka duka daga federal government ake saki yadda za a kula da su, ai da ba kanta. Allah sai ya rike kula da kai da kansa. Ya cancanta ka gode mishi ko bai cancanta? Ya cancanta. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin, duk abinda Allah ya bude wa mutane kofarsa na rahama fala mumsika laha, ba wadda ya isa ya rike. Wa ma yumsik, abinda Allah ya rike fala mursila lahu min ba'dihi, ba wadda ya isa ya sako wannan abun koma bayan Allah. Mun ji wannan ta zama aqidarka. Za ka samu hutu wajen neman abinci, za ka samu hutu wajen gudanar da rayuwa, za ka samu hutu wajen tinkaran kalubale na rayuwa, sannan za ka samu sakatawa wajen ka bauta ma Allah. Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha, duk abinda Allah ya bude kofarsa ga bayi na rahama fala mumsika laha, Allah ce ba wadda ya isa ya rike. Wa ma yumsik, abinda kuma Allah ya rike fala mursila lahu min ba'dihi, ba wadda zai iya sake wannan abun gabawa koma bayan Allah. In Allah ya rike ba wadda ya isa ya sake shi. Wa huwa al-azizul hakim, Allah mabuwayi ne mai hikima. Jama'a mun fahimta? Shi yasa yana daga cikin jinjina da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi wa Allah, yakan ce Allahumma la mani'a lima a'taita wala